Allah ya taimaki mai gari. Malam liman a taimaka a gaya mai gari a min afuwa. Allah ya min afuwa. Mai gari ya aika ka zo ko kwana da kwanaki. Afuwa. Ka ki zuwa sai yau kamar zai zuwa. Allah ta mutum Allah ya kara mai gari ma. Mai gari shine wanda ka ce a kira tun kwana uku da suka wuce. Ya ki zuwa sai yau ya zo. Allah ya taimaki mai gari. Yaro na dade da jin taken iskancinka. Malliman, Allah ta mutum mai gari. za a ɗauki hukuncin da ya dace da shi. A mai gari wannan hukuncin da ya daidai da shi ya kamata a yi ne. Saboda na farko iyalinka ta kawo ƙaranka wuri na karo na farko. Ta kawo na biyu. Na'am. Ta kawo na uku. Na'am. Saboda haka yau za a yanke maka duk hukuncin da ya dace. Allah ya taimaki. Allah ta mutum mai gari. Afuwa mai gari. Malliman, Allah ƙara mai gari daraja. ka gaya mishi na saki matan shi saki uku kuma a kawo ta a nan gidana za ta yi idda. Mai gari ya saki matar ka saki uku. Malam liman Kana da ja ne? a gaya min hadisi wanda ya bayar mai gari ya saki matata har saki uku. Amma ilimi ne sosai. Ka ce? Ta saku saki uku. Ta saku. Alhamdulillah. Malam liman a matsayina na talakan mai gari Na'am. na saki matan mai gari saki uku. Mai gari Malliman, ya saki matar ka saki uku kuma ta saku. ta saku. Ta saku. Sosai. Ta saku. Malliman ta fasa kuka ce. Ta saku saki uku ya mata kuma ta saku. Malliman, Allah ƙara mai gari. Allah ƙara mai gari daraja. ka gaya mishi cewa na maida mishi matan shi. Matarka da ya kwace ya saka saki uku an maida maka da ita. Alhamdulillah. Malam liman Faɗi maganar ka yau. ni a matsayina na talakan mai gari Na'am. ni ban mayar da matar shi ba. Saboda haka gobe a zo a ɗaura mana aure da tsohuwar matar mai gari. Na bar ku lafiya. Allah ya taimaki mai gari. Wato shi yanzu wannan yaron matarka ba dama yana kwaɗayin ta kenan cewa yanzu aure da shi da matarka kamar an daura an gama. Bawan Allah ka dubi girman Allah. Ka dubi girman Allah ka saki ka maido mun da iyalina. Mai gari ga ba ni fa ga can ya wuce fa. Malliman, Allah ƙara ma girma. yanzu babu wata aya da ta yi magana cewa ya maido mun iyalina. Amma ni ilimin ne ba wai wani sanin shi wai ne sosai haka can bane. Me ka ce? Babu. Matarka ta saki saki uku na ta so. Allah ya ƙara ma girma Lillahi wa daraja. inna ilaihi Allah ya raji'un. ƙara ma girma daraja. ƙara mai gari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gari ka aje ifrawan ɗinka fa. Yo ina ruwanka da na aje rawani? Tashi da Allah ka ban wuri. Tashi da Allah ka ban wuri. Ina ruwanka da na aje rawani na? Sai ka mai gari. Ha? Get over here. Ka ji dan banza kai Ya yake ne. malliman ba wani hadisi da za a duba wanda zai maido mun da iyalina. Allah ya ƙara ma girma mai gari. Dan wani dai ilimin dai ba wani wai sai. Me kace? Babu mai gari. Matarka ta saki saki uku. Wayyo Allah ya sama'u. Allah ya ƙara ma girma. Wayyo Allah ya sama'u. Allah ya ƙara ma daraja. Wayyo Allah an raba ni da iyalina. Allah ya ƙara ma girma. Malliman da Allah ka tashi gaban wuri. Godiya Ka tashi na ce ka ban wuri. Godiya nake mai gari. Allah ya ƙara ma girma daraja mai gari. Amma lokacin sallah yayi. Ka zo ka cika da surutu kawai. Musulun addini karatun naka ma ba abin da ya tsina namun ma kenan. Wayyo iyalina.